wadda yake gangancin cin dukiyar maraya, Allah ya ce ba dukiya yake ci ba, wuta yake ci. Wadda ke gangancin cin dukiyar maraya saboda zalunci, wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yadbaru. Allah ce kar ku ci dukiyar maraya don kun ganta a banza. Yaro ne watakila shekaransa 5, wani shekaransa 10, wani shekaransa 14, ka san ko ka ci dukiyar ko ka sai da filin ba zai zo ya same ka ku yi rigima ba, ko ka sai da dabbobinsa ko ka sai da gidansa, ka san ba zai zo ya tsaya maka ya ce maka sai ka bashi kayansa ba. Allah ya ce kar ka ci dukiyar maraya cikin albozaranci, ma'ana ganin ta banza ce, wa bidaran an yakbaru, ko kuma ku ci dukiyar kafin su girma, ku yi amfani da damar yarantansu tunda kun san yanzu ba su san me ake ciki ba, ku ci dukiyarsu. Duk wata kofa da za a ci dukiyar maraya sai da Allah ya toshe. Ya zo kuma ya raba dukiyar da kansa. Daga ƙarshe sai Allah yake cewa wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Allah ce ka tuna kai ma da ka mutu ka bar ƴaƴanka, kai ma da ka mutu ka bar baya. Wanda yake tsoron idan ya mutu kar ƴaƴansa su tagayyara su walakanta, ba su da galifu bayan mahalicinsu, Allah ce to ya ji tsoron Allah ya kula da hakkokin marayu waɗanda aka mutu aka bar su shi kuma yana rayu. Wato babu wani abu da za ka yi alfahari da shi mafi tsada a rayuwa kamar addini. Babu. Duk tunanin mai tunani bai isa ya zo maka da abin da zai zamci gaba gare ka ba kamar yadda ubangijinka zai zo maka da shi. Ba wani masoyinka ne ya ma koda ba, ba wani masoyinka ne ya samar maka da hanta ba, ba wani masoyinka ne ya samar ma da zuciya ba. Dukka dubi abubuwan da rayuwarka da maslahatta take kai, ubangijin da ya halice ka ya samar maka. Yaya wadda ya maka wannan kuma za a ce zai ƙe ka, ko kuma zai tsara wani abu ya ce ka bi, a ce abun zai iya rubtawa da kai? Ai ba zai yiwu ba, ai ba zai yiwu ba. Rayuwarka, lafiyarka, komai da ya dangance ka haka ubangiji ya tsara. Bai yi kuskure ba wajen tsara maka gani da ji, bai yi kuskure ba wajen tsara maka gani da ji, bai yi kuskure ba wajen zubi da diri da ya maka. Yayi za a yi a ce abinda zai ce maka yi kuma a samu kuskure? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Abin alfahari ne addininka, ka yi imani da Allah, ka yi riko da littafin Allah. Allah bai saukar da wannan shari'ar ba wai don yana da amfani a ciki. Kullum muna maimaitawa, wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan wa sarrafna fihi min alwa'idi. وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. الله يقول وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا. الله يقول كما هكا مكسوكر دوانا اللتافينا القرآن أتكين هرش العربي. وصرفنا فيه من الوعيد مكي بياني دكي نقالوا بلي دا أزابا دا باي دا سبسكنتا دون سكوشي مشي la'allahum yattaqun. Allah ce don su zama masu tsoron Allah, aw yuhdisu lahum dhikran, ko ya farar musu da wani tunani da zai amfane su. Allah ce dalilin da muka saukar da shi kenan. Yanzu a tilawa an mai yake karanta qul inna ma a'izukum biwahida, qul inna ma a'izukum biwahidatin an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinna in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ul ka gaya ma al'ummarka innama a'izukum biwahida, iyaka ina muku gargadi ne, ina muku wa'azi da wani hali, wani ɗabi'a guda ɗaya. Ku yi ƙoƙari
ku siffanta da shi. Jama'a muna ji? Ƙul ka gaya musu innama a izukun bi wahidatin, ina muku wa'azi ne wato ku siffanta da wani hali guda ɗaya, an taqumu lillahi mathna wa furada. Allah ya ce ku kau da son zuciya a rayuwanku, ku tsayu ma Allah ɗaiɗayanku ko bibbiyunku, thumma tatafakkaru, sannan ku zauna ku yi tunani ku yi lissafi. Allah ya ce ka gaya musu ku tsaya akan haka, ka kau da son zuciya a rayuwarka, ka tsaya ka yi nazari kai ɗaya ko da kai da abokinka ku haɗu. Allah ya ce ku yi nazari, ma bi sahibikum min jinna, wannan sahibinku manzonku annabinku Allah ce bayi da hauka, ba taɓuwa tattare da shi. In huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid, wannan manzo ba wani bane face mai gargadi ne gaba ga wata azaba mai tsanani. Wallahi iya abin da aka aiko annabi kenan. Manurdin, rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rayuwar mai wa'azi, alqur'ani abin da ya zo da shi, wallahi kamar mutum ne a zo ana fashi da makami akan hanya, ana karban dukiyar mutane ko ana kwashe mutane, wani sai ya tsaya a bakin hanya, in kun zo sai ya ce ku tsaya ku juya. Wadda ya juya ko ya ki juyawa ya yi ma wadda ya hana shi? Idan ka juya, wannan da ya tsaye da ku ai ya taimake ku, idan kuma ba ku juya ba ai kun yi makanku. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani bane. Allah ce in huwa illa nadhirul lakum bayna yaday azabin shadid, wata azaba ce za a je a zuba a cikinta, sai ya tsaya akan hanya, duk wanda ya zo sai ya ce ka koma. Duk waɗannan dokoki da kaje, karka ci dukiyar maraya, za ta rubuta da kai ne. In ka cin ba da a barka ba, karka kusanci alfasha, za ta rubuta da kai ne. Karka yi shirka ma Allah, za ta ɓaci ne. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne zan mai gargadi gaba ga wata azaba mai tsanani. Wadda ya ji ya ji makansa, wadda bai ji ba ya ki ji makansa. Allah ce dokar kusanci dukiyar maraya da niyan zalunci, karka yadda wasa zalunci banda taba dukiyar maraya. Ai kun ga mun yi magana akan hakkin yara, da aka zo sai aka sake ware marayu kuma na daban aka yi magana a kansu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inni uharriju alaikum haqqad da'ifai. Annabi yace ina gargadinku fadawa cikin zunubi da masifa game da hakkin masu raunin nan guda biyu, al-yatim wal mar'atu wal yatim. Annabi ce da mace da kuma maraya. In dai za ka kusanci maraya da cutarwa, to kamar ka ɗaiɗaita rayuwarka ce, kamar ka lalata rayuwarka ce. Shi yasa ka dubi ayoyin alkur'an, duk inda Allah ya zo in zai yi magana akan a kashe kuɗi, Allah sai ce ku tsakura wa maraya. In dai zai ce a kashe kuɗi, a yi hidima da kuɗi, sai ce ku san ma maraya, ku san ma maraya.